Tsohon gwamnan jihar Zamfara Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura ya ce zama teburin sulhu da 'yan bindiga ne hanyar da tafi dacewa wajen kawo ƙarshen matsalar tsaron da ta addabi yankin arewa maso yammacin ƙasar. A cewarsa irin zama teburin sulhu da gwamnatin tarayya ta yi da 'yan Niger Delta a kudancin Najeriya, idan aka bi irin tsarin za a iya kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin arewa maso yammaci ma. A filinmu na gani muna hanya na wannan makon, Awwal Ahmad Janyau ya tattauna da tsohon gwamnan na jihar Zamfara, Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, akan batutuwa da dama, amma ya fara ne da yin tsokaci akan yadda yake kallon kamun ludayin shugaba Bola Ahmad Tinubu. Abin da za mu ce alhamdulillah, domin a gaskiya ya ɗauki wasu matakai waɗanda yawancin shugabanni sun kasa ɗauka, musamman abubuwa guda biyu. Matsalar tallafin man fetur da ake ta magana a kan shi da kuma matsalar canjin kudaden waje. Wannan matakan an sha alwashi za a ɗauke su, amma ko shugaba ƙasa Buhari ya sha ƙoƙarin yadda za shi amma ƙarshenta sai ya ɗaga ya batta ya ce sai watan 6 bayan ƙarshenta ya san watan 5 zai ƙare. To alhamdulillah wannan matakan da ya ɗauka za a ɗan samu tsanani da farko, amma insha Allah za a samu sauƙi nan gaba. Sannan buɗe boda da aka yi, wannan shi ma ya nuna cewa insha Allah abubuwa za su samu sauƙi, domin a fannin kasuwanci rufe iyakokin Najeriya ba alheri ba ne ga al'ummar Najeriya, domin cinike-ciniken da ake shigowa da fita da kayayyaki wajibi ne ana son ƙasa ta ci gaba. Ka yi magana cewa za a fuskanci tsanani, kuma waɗannan matakai da ya ɗauka masu kyau ne, amma wasu na ganin kamar matakan nan yaushe 'yan Najeriya za su fara ganin alfanun cire tallafin nan, musamman abubuwan da za a yi ya shafi rayuwarsu. Wato kamar da yake duk kowane musulmi ya san Allah subhanahu ta'ala ya ce a kowane cikin tsanani akwai sauƙi. Dama sai an ɗauki matakai wanda mutane daga farko za su ɗan ga cewa ba daidai ba ne gare su, ko kuma sun tsananta musu. To amma wasu na ganin an sha a yi shugabanni a ce an yi tsari, amma kuma ya kasance kusan haƙurin da ake cewa 'yan Najeriya su aka yi lokacin da ma abin da ake fata ba za a samu ba. Ai babu yadda za a yi mutum ya hankuri bai samu nasara a rayuwar shi ba. Don haka idan al'umma suka yi hankuri tsakani da Allah, hankuri na gaskiya, kuma suka yi addu'a aka dogara ga Allah subhanahu ta'ala, to insha Allah za a samu sauki. To kamar masu adawa da batun kamun ludayin Tinubu nan, kamar suna ganin an cefanar da Najeriya ne, an kama hanyar cefanar da kasar, kusan duk wani sauki da talaka yake samu yanzu gashi na an janye shi. Ai ina tabbata maka in dai tsarin da aka hito da shi an aiwatar da shi kamar da an ka tsara shi, ta yaya talaka zai samu? Na farko za a hito da tsare-tsare na noma da kiwo wanda za a tallafa mutane. Na biyu za a samu tsari na ilimi wanda al'umma za su samu sauƙin ilimi a makarantun nan jami'o'i. Idan an dai hito da wannan tsare-tsaren, in ka gaba a hito da tsare-tsaren ba, to nan ne mutane za su samu matsala. Amma dai idan kuɗaɗen da ake riƙewa ɗin ana ba wasu waɗanda su kalila suna fana da shi, aka fitar da su aka aiki da su bisa ga tsakanin da Allah, to insha Allah talaka zai samu sauki. Yan Najeriya su ci gaba da jira cikin wahalar da yanzu suke ciki har sai lokacin da gwamnati ta gama tsarinta. Kamar yadda ce, ai dama komai akwai farawa. Ita demokuraɗiyya tsari gare ta, ba wanda ya isa ya yi hawan ƙaho ya ce zai yi wani aiki ba tare da ya tuntuɓi sashe na 2 ko na 3 ba. Don haka dole ne a bi demokuraɗiyya, dole ne al'umma su yi hankuri. Allah zai kawo mana sauki insha Allah. Bari mu zo kan batun tsaro. Jihar ka ta Zamfara na cikin jihohi masu fama da matsalar tsaron nan, kuma shi shugaba Tinubu ya yi wasu sauye-sauye. Kamar me za ka ce game da abin da ya fara yi na sauya su manyan hafsoshin tsaro? Dama ita kowace gwamnati ta zo za ta dibi yanayin shugabanci a yi gyare-gyare. Domin kayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tafi, mun gani a kafafen labarai ya so kayan aiki na 'yan sanda an raba musu da motoci da kayan fada, kuma shugabannin sojoji sun fada da bakinsu cewa ya ɗauki mataki ya so jiragen sama na yaƙi. Ni ban ɗauki cewa matsalar tsaro da ake samu ba za ta yi ƙarin ƙasar nan, domin ba ma wata ƙasa ce ta kamu na yaƙi ba, cikin ƙasa ne. Ina ganin waɗannan 'yan abubuwan da suke faruwa wallahi ba a tashi tsaye ba ne. Idan shugaban ƙasa Allah ji kanshi Sani Abacha
ya ce idan ka ga matsala ta wuce awa 48 to da son gwamnati. Don haka ina fata ita wannan gwamnati za ta so ta gyara. In dai gwamnati ta so ta gyara, insha Allah ina tabbata maka za a gyara. Akwai wani tsari ne kila na tunkarar ita asalin matsalar da ta haddasa matsalar tsaron? Akwai shi. Kaga lokacin da Allah subhanahu wataala ya sa aka zaɓe ni gwamna, babban matsalar muke da ita a lokacin da take fuskantar mu shine armed robbery, wato mutane su doki fashi da makami, su doki bindigogi, su tara hanya, su kashe mutane, su aishe dukiyoyinsu. Amma da aka zo aka ɗauki matakin da muka sai muka kwamiti na 'yan sanda da soja da SS jami'an tsaro, aka haɗa su, aka ba su motoci, aka ba su allowance wadatacce, aka ba su kayan fada. Cikin ɗan lokaci kaɗan aka gama da wannan matsalar. Don haka ina tabbata maka sojojin Najeriya suna da yawa, suna da bindigogi, suna da ƙarfin da za su iya kore wannan 'yan ta'adda ɗin cikin ɗan lokaci kaɗan. Domin ba wai shi Muhammadu Buhari abin da ɗauka yana ƙoƙarin yi masu sanyi ne, domin kasan ba mai so ya zubar da jini. Irin zubar da jini da za a yi in aka fito babban mataki mai tsauri to yana da ƙarfi mai yawa. Don haka ni ina ba da goyon baya, ina kira ga ita wannan shugabannin da an ka sanya a zauna na farko kamar da aka yi magana da 'yan Niger Delta, a fara magana sulhu da wayannan mutanen. 'Yan Najeriya ne yawancinsu, an ce akwai mutanen waje, amma su 'yan Najeriya ɗin a jawo hankalinsu, a nuna musu yadda aka wa 'yan Niger Delta aka yi sulhu da su, aka saka masu kuɗi, suka samu sana'a da abin yi, suka bari waɗannan ma bayan Allah hillanin da suke wannan ta'asa ɗin a fara gwada sulhu da su, a jawo su, a zauna da su, a yi masu hanyar bida abinci. Insha Allahu za a ga ai nasara. Idan wannan ta buwaya to sai a ɗauki ƙarfin gwamnati a bi su inda duk suke, a ɗauki matakin da ya dace. Amma wasu jihohi a baya sun yi yunkuri na sulhun nan, an yi a Katsina, Zamfara ma an yi, kusan Sokoto ma sun yi, amma kuma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Kuma gashi kana cewa yanzu kana goyon bayan sulhu. Ai sulhun ba aishi na gaskiya na tsakanin da Allah ba. Ba a zauna da su a yi musu alƙawalla a wace ba shikenan. In ka bincika ni na bibi sulhun da aka ce a yi daɗin. Ai duk alƙawalin da aka yi musu an saba. Domin ba ka kiran mutum wanda talauci ya sashe shiga daji da jahilci. Domin jahilci na addini musamman shi kaɗai ke sa mutum ya ɗauki bindiga ka kashe mutum. Idan aka jawo hankalinsu ga wannan da wa'azi, sannan gwamnati ta zauna da su, aka yi sulhu na gaskiya, suka tuba ga Allah subhanahu ta'ala, sannan a bi dan masu abin yi kamar da aka bi dan ma'in Niger Delta, insha Allah za a ba wannan abu. Saboda batun sulhun nan idan har ba a tunkari fara da matsalar tattalin arziki ba, kila sulhun ma ba zai yi ba, saboda talauci ne kamar yadda ka faɗa. Idan ma jahilci da talauci shi ke kawo matsalolin ƙasa, kuma nauyin shugabanni ne su yi yaƙi tukuru da talauci da jahilci. Amma za a ga yawancin shugabanninmu ba abin da suke sa gaba illa cika aljihunsu da kuɗin al'umma. Za a ga mutum ya ƙara mulki, yau an ce na da biliyan ba iyaka, bayan a jiha shiɗin ko komi babu. To ga batun yaƙi da cin hanci da rashawa ka yi maganarsa, kuma ɗaya daga cikin abubuwan da shi shugaba Tinubu ya shi ne sauke shugaban hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa. Amma wasu na suka cewa babu, bai nuna wata alama ta wani tsarinsa ba na yadda zai yaƙi da rashawa. Wato kamar da ka faɗa, shi Tinubu ɗin nan wata ɗaya ne kawai ya yi, a bashi lokaci kamar ne ce, kuma a mashi addu'a. Akwai mutanen da suka sa ido cewa suna neman ya kasa. To duk wanda kake adawa da gwamnati, ba addinin da ya ce ka hito kai ta zagi shugaba, amma ana ba da uzuri, ana ba da lokaci a gani da kuma addu'a. In za ka yi suka gwamnati to ka suka ta tsakaninka da Allah. Idan za ka yi gwamnati ka yi ta bisa ga hujja, sai ka samu abin da mutum ya yi sannan ka yi shi a kan shi. Ta yaya za a yi gwamnatin Tinubu ta rufe bakin 'yan adawa bayan kuma har yanzu suna kotu, wasu na kalubalantar sahihancin zabensa? A ita demokradiyya haka take, kamar da ka sani an rantsar da shugabanni sun fara aiki, kotu ba ta hana su ci gaba da aikinsu. In gobe kotu ta ce an soke zaɓe, sai a sake, akwai tsari na cikin tsarin mulki da za a bi a sake zaɓe, amma ba shi zai hana shi Tinubu ci gaba da aikin da ya kamata ya ba. To kana ganin yanzu yadda aka fara mutane na cikin wahala, an janye tallafin mai, gashi batun canji, wani lokaci ne yana ja su fara ganin sauyi? Insha Allahu ina tabbata maka
kamun ƙarshen wannan shekarar za ka ga canji ya fara samuwa insha Allah. A yanzu kaga tunda aka buɗe boda iyakokin Najeriya abubuwa za su shigo, shinkafa za ta shigo, masu noma za su ƙara tashi tsaye su yi noma. Na biyu, kowane gwamna ya kamata ta yi tsaye ya tanadi takin zamani. Ƙasar mu ta riga ta saba da takin zamani, dole sai an ba da ingantaccen iri, an tallafa mu mutane da takin zamani, domin shi ita rayuwa ta talaka ba ta yi sai tallafi. To gashi yanzu jihar ka tana hannun 'yan adawa, kusan jam'iyyar ka yanzu ta zama jam'iyyar adawa. Akwai wani zama da kuka yi da gwamna kuka ba shi shawara matsayinka na tsohon gwamna kuma uba? Kamar yadda ka ce ba a daga ari zaɓe ba, sannan kuma da an gama zaɓe ba magana adawa, don haka ni ba mu zauna da shi ba tukuna, amma mu yi magana ta waya, na yi mashi murna, na kuma tabbata mashi cewa insha Allahu ran da duk yake neman in ba shawara zan ba shi, a shirye nake. Haka kuma in na ga abin da ya kamata in je in ba shawara ba tare da ya nema ba, ni ma a shirye ke zan je in ba shi insha Allah. Akwai yiwuwa za ku tafi a siyasa? To ba ka yanzu kamar na gaya maka, an gama zaɓe, an rantsar da gwamnati, bai tuntuɓe ni ba, ni ban tuntuɓe shi ba, banda kamar na ce maka na yi masa murna, na yi mashi fata alheri, muna jiran mu ga menene in ya zauna, bai zauna ba tukuna, da ya zauna muka ji ya haito da tsare-tsaren da ya kamata zai yi. In akwai gyara zan neme shi in gaya mashi cewa ina fatan kaza da kaza da kaza da kaza a gyara. In ya amince ya yi alhamdulillah, in ya bai amince ba ya yi wani abu daban kuma shi zai gani. Tsohon gwamnan jihar Zamfara Sanata Ahmed Sani Yariman Bakura kenan a tattaunawarsu da Awal Ahmad Janyau. Masu da haka ne kuma